الحمد لله wannan gangamin al'umma kasabbin nan gabane suka taru domin nuna alhinin su da bakin ciki na tashin hankali na daga kashe-kashe da asaran dukiyoyi da ake a kasar Binnin Gwari baki dayanta an tada kauyaku sama da 30 an kori mutane sama da 60,000 an raba su da gidaddajin su da iyalan su kamar yadda ake iya gani nan mata ne yan gudun hijira wanda an kashe mazajen su an kona gidajen su an kona dukiyoyin su ba su da mai ba su abinci ba su da mai kula da su sun koma sun zama bayi kowa yana nema ne daga wurin Ubangiji subhanahu wataala wannan shine halin da muke ciki al'ummar kasar Binnin Gwari kamar yadda ake iya gani gaba daya yau al'ummar Binnin Gwari sun fito domin nuna ma mai girma gwamnatin jihar Kaduna da ma duniya gaba daya cewa lallai karamar hukumar Binnin Gwari ranka ta kaf ta kusa zama tarihi matukar ba a dauki mataki na gaugawa ba in har ba dauki mataki nan da dan karamin lokaci ba lallai ne za a shafa tarihin Binnin Gwari baki daya za a mamanta an yi wani abu mai suna Binnin Gwari wannan shine halin da muke ciki muna neman dauki muna kira ne ba wai muna neman tashin hankali ba a kawo mana dauki na gaugawa wannan shine abin da muke kiran gwamnati ta sani muna wannan magana muna fatan za a gabatar da ita a gaban shugaba Muhammadu Buhari